zan fi kowa son in ga ƙarshen wannan mutum, amma ta yaya za mu iya hukunta shi? Ai kawai a batar da shi, ka wular da shi kawai a aika shi lahira. Kisan kai fa kenan fa. Bai san ta'adin wannan mutumin ba ne. To me zaka faɗa ka? To barna wannan mutumin ta fi barnar da akuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji lafiya? Me ka bushe da kika gani? In Allah na roƙe ka Alhaji, ka fita ka bar gidan nan. Ba wani abu ce ba kuma wani abu ne ya kawo ku da gida arziki. Ya shiga gidana ya kulle ɗaki. Stop this nonsense. To. Wai waye zai kashe shi ne? Kai fa kace mun nuna damuwa ko tsoro shine zai sa asirin mu ya tono. Su ba su gane ba, ba za kuma su taɓa ganewa ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam sai ya jefa wani abu a tsakanin domin mu zauna lafiya. Hukunci ya hujja daga kamfanin Intishar Multimedia. In ba damuwa mana ko zan je gidanka in kwana. Wacce dan Allah ne yake da mutum? Na shiga uku ne. Ni kuma ni ne gatanki. Shikenan. Ai fa ba wani abu zan miki. Sai na nuna maka cewa I am an officer. Yes, I'm a corporal. Ka san shi Alabi a cikin tawaga yake tafiya farauta. Amma shi zaki shi kadai yake zuwa farautar shi. I am going to sue you for defamation of character. Cin takalmin ka mu je sai. Allah ya bashi dukkanin abin da yake da bukata domin samun natsuwa, amma kash domin ya ƙara kyautata mummunar tafiyarsa sai ya haɗu da mai dokar bacci. Hukunci ya hujja. Kwana biyu da suka wuce ni na ga Nura a cikin motar Alhaji Bala da ido nasa. Kuma wannan motar da na ga Nura a ciki ita ce motar da Alhaji ya fita daga gida da ita. Magana ta gaskiya, Garbati yana so ya cusa Nura bakanike akan wannan kes din na batan Alhaji Bala. Ba kuma don komai ba sai domin rashin fahimtar juna da suke da ita. Hukunci ya hujja. Ina kwalliya a tsakar gida ne. Na shiga ɗaki zan canja kaya sai na ji nishi a bayana. Ban ga fuskan waye ba don haka ban da yaƙinin Alhaji Bala ne ko ba shi ba. Sabiha, ba ki da yaƙini? Keep quiet, my friend. Menene hujjaka? That's all he's asking for. Hukunci ya hujja. Labari da kuma tsara shi Nura Mustapha Waye. Shiryawa Husaini Abbati mai rake. Jagoran shiri Rabi'u Zakin. Daukar nauyi Husaini Abbati mai rake. Ba da umarni Acto mai murabus Nura Mustapha Waye. Wannan ɗawan ba idan ya gama da duniya lafiya ku ci shege ne. Ko da kuka ce ne zan yi domin a kawo wannan bakin shaitan saboda wutar da yake kona mutane da ita in baya kona da ita har cikin gida ya je sa Mariya kan wata. Hukunci ya hujja. Zan fi kowa son in ga ƙarshen wannan mutum, amma ta yaya za mu iya hukunta shi? Ai kawai a batar da shi, ka wular da shi kawai a aika shi lahira. Kisan kai fa kenan fa. Bai san ta'adin wannan mutumin ba ne. To me zaka faɗa ka? To barna wannan mutumin ta fi barnar da akuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji lafiya? Me ka bushe da kika gani? In Allah na roƙe ka Alhaji, ka fita ka bar gidan nan. Ba wani abu ce ba kuma wani abu ne ya kawo ku da gida arziki. Ya shiga gidana ya kulle ɗaki. Stop this nonsense. To. Wai waye zai kashe shi ne? Kai fa kace mun nuna damuwa ko tsoro shine zai sa asirin mu ya tono. Su ba su gane ba, ba za kuma su taɓa ganewa ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam sai ya jefa wani abu a tsakanin domin mu zauna lafiya. Hukunci ya hujja daga kamfanin Intishar Multimedia. In ba damuwa mana ko zan je gidanka in kwana. Wacce dan Allah ne yake da mutum? Na shiga uku ne. Ni kuma ni ne gatanki. Shikenan. Ai fa ba wani abu zan miki. Sai na nuna maka cewa I am an officer. Yes, I'm a corporal. Ka san shi Alabi a cikin tawaga yake tafiya farauta. Amma shi zaki shi kadai yake zuwa farautar shi. I am going to sue you for defamation of character. Cin takalmin ka mu je sai. Allah ya bashi dukkanin abin da yake da bukata domin samun natsuwa, amma kash domin ya ƙara kyautata mummunar tafiyarsa sai ya haɗu da mai dokar bacci. Hukunci ya hujja. Kwana biyu da suka wuce ni na ga Nura a cikin motar Alhaji Bala da ido nasa. Kuma wannan motar da na ga Nura a ciki ita ce motar da Alhaji ya fita daga gida da ita.
magana ta gaskiya Garbati yana so ya cusa Nura bakanike akan wannan kes din na batan Alhaji Bala ba kuma don komai ba sai domin rashin fahimtar juna da suke da ita. Hukunci da hujja. Ina kwalliya a tsakar gida ne, na shiga ɗaki zan canja kaya sai na ji nishi a bayana. Ban ga fuskan waye ba don haka ban da yaƙinin Alhaji Bala ne ko ba shi ba. Safiya, ba ki da yaƙini? Keep quiet, my friend. Menene hujjaka? That's all he's asking for. Hukunci da hujja. Labari da kuma tsara shi Nura Mustapha Waye. Shiryawa Usaini Abbati mai rake. Jagoran shiri Rabi'u Zakin. Daukar nauyi Usaini Abbati mai rake. Ba da umarni Acto mai murabus Nura Mustapha Waye. Wannan ɗawan ba idan ya gama da duniya lafiya ku ci shege ne ci. Ko da kuka ce ne zan yi domin a kawo wannan bakin shaɗani saboda wutar da yake kona mutane da ita in ba ya kona da ita har cikin gida ya je samu mariya kan wata. Hukunci da hujja.